danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. So in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaka zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta karuwa. Shin me ke faruwa, me zai warware garkuwa, zuciya ta bar yin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shi me ke faruwa, me ke sanya damuwa, me ke ka yi haƙuri, ka daina kuka. Ka gani ko da magani ko ba magani, Allah ya sa zan samu sauƙi, zan samu. Ka ji ko kuma ko ka rasa ne ba za ka rasa wanda zai taimake ka ba. Ka daina kuka. Ko da ka rasa ne akwai ɗan uwanka Abdul zai kula da kai, da abin da ba zai maka ba. Ka yi haƙuri, ka daina kuka. Ka ji ya haƙuri. Kai yaya, kai da wa? Uban ƴan tsokana, wa kuma ka tsokano ka? Ai wallahi za ka sani duk inda ka shiga na biyo ka. Ni za ka iskanci. Yaya? Mama yana ina. Me maka? Menene? Yana ina kawai ni ga inda yake. Mama, ni kawai yana ina. Na ce yana ciki yanzu shi. To na rantsi da Allah ka fito. In baka fito ba na biyo ka cikin ɗakin nan ko na rantsi da Allah. Ai Abdullahi, Allah ka yaƙu. Ba zan sake wa Farar kura ga tsoro ga. A'a to ka ya isa haka ka amurɗe kunnan ya faɗi. Ga tsoro ga neman rigima wannan. Me faru? Mama yaron nan in bin da tsaban yari na mun wayo. Kuna ji gun Maryam muna hira ko? Ko ya zo wani biyo ni. Wallahi sai in biyo shi mu tafi gida. To me zan ma na zo gidan? Gashi na zo me zan ma? Kai Allah ya sauka, to ba gara ku dawo gidan ba, abin da yake so kenan. Yaga kuna tare kun shaku, ba yadda za ku yi, ba yadda za ka yi da shi. Ha ba mama, wata irin shakuwa ce haka? Yaron da kullum muna tare da shi, tare fa muke kwana ɗaki ɗaya, mu ci abinci tare, komai tare muke da shi. Amma dan minti ɗaya in na fita kawai sai ta kura kansa ya ringa bina. Haka abokai na fa suke ta mun wani gori wani ina ta yawo da aboki. Ba kwa dai rabuwa da shiriri ta irin taku. Mama shine farin ciki na, shine goma ya rayuwata. Dole na yi kishin sa. To ka ji ko? To ka gani ko? To dan ga abin da nake so da ku dai a zauna da lafiya. Kana ji? Ga tuwon ku can a ɗaki. Tuwo kuma mama? Allah ya tuwo mai kyau lafiyayye da mai kuka. Gaskiya ma ba zan ci tuwo ba. Ya? Gaskiya ba zan ci tuwo ba. Ba za ka ci tuwo ba. Sai me za ka ci? Gaskiya mama ban ci tuwo. Dan duniya. Iya. Allah ya rana ya samu wuri. Oh, da mama yin kuka ne. Eh mama. Kai ka ai za ka ci yau kuka. Yana ajiyunsa da nauyi ne zai saya ya. Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Ikon Allah. Malam Sani, ya aka yi? Wallahi mama yunwa nake ji. Yunwa kuma? Mama. To san an ce ka ci tuwo, ka ce ba za ka ci tuwo ba. Gaskiya mama ba zan ci tuwo ba, zan iya cin tuwo mama. To ai baka sani ba. Wata 'yar shinkafa na dafa maka. Shinkafa kuma ina kika samu kuɗi? To ina ruwanka da bincike kuma?
tunda na je na samo nan ka shago na je na karbo gwangwani daya na ce bari dan bararraka maka tunda ka fi son ka ci shinkafa ba tuwo ba. Haba mama bai kamata kina cin bashi ba. Ha kai ku sani me ba zan maka ba abin da duk ranka yake so fa shi zan maka shi. Zan siyo maka ko menene ka ci. Ya ba zan baka shinkafa ba. Yanzu idan Allah ya mana walai ai kaman yau ne wata ka ga na kai musu kudin su tunda babu yawa. Ka ji ko? Yadda fa duka na danyi maka saki ranka yanzu zaka koshi kaji? Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Ina ka shiga haka? Wallahi mama, masu shagunan maganin ne yau ba su buɗe da wuri ba. Da ƙin na samu wani shago ma na je ne siyo maganin. Abdul kenan. Ko dai a dai shagon maganin ba, ko dai abin sayan maganin ne ba a samu da wuri ba. Gaskiya ke na gaya miki mama. Me ya same ka kuma aboshinka? Wani mai mashin ne ya bige ni lokacin da ya saya miki magani. Ka faɗa min gaskiya dai. Wani irin bige ka? Ka faɗa min abin da ya faru. Gaskiya ke na gaya miki mama ko? Sannu. Kamin ruwa. Sannu mama. Ka mata ruwa. Sannu. Sannu umma. Sannu. Sannu. Ka mata ruwan da sauri. Umma. Umma da suke sha ruwan mana. Umma sannu. Umma. Daga mu itiran Allah. Umma sannu. Sannu. Mama. Sannu daga mu itiran Allah ba. Daga tan ba ta magana. Sannu, Mama. Lalla mama. Da. Sannu. Mama. Assalamu alaikum. Mama. Mama. Sani. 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 Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. So in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaka zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta karuwa. Shin me ke faruwa, me zai warware garkuwa, zuciya ta bar yin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shi me ke faruwa? Danna subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun